Lalle shi wannan yaƙi da an ka shiga cikin shi gadan-gadan yaƙi ne wanda dama tun fil azal ana ɗarɗar da shi kuma ana tsoron shi. Me tsoron da ake mishi saboda ƙasan nan biyu Iran da Israel ƙasashe ne wanda kowace ƙasa tana da goyon baya, kowace ƙasa tana da makamai, kuma kowace ƙasa tana da ƙarfin soji wanda ake tamaha in an ka yi shi za a samu rasuwar rayuka masu yawa. To lalle shi wannan yaƙin da muke cikin shi yau babban matsala wadda muke cikinta ita ce Amerika. Za a ga yin magana saboda ita Isra'ila tana da goyon bayan Amerika 100%, kuma kayan yakin da take aiki da su ma na Amerika ne, da jiragen da bindigogin da duka irin bamabamai da take aiki da su Amerika ce ke mara mata kuma ke taimaka mata da kuɗi masu yawa wajen samun tattalin saboda ta samu makamai wanda take cewa za ta kare kanta. Ita kuma Iran, bayan Iran akwai Rasha, akwai ƙasa ta Kore ta Dinor, akwai China, akwai ƙasashe masu ƙarfi kuma masu kansu masu wannan makamai na kare dangi wanda ake cewa nuclear. To wayannan kasashen su sun ɗauki alwashin cewa za su taimaka ma Iran. In an ce a taimaka ma Iran wajen yaƙi kenan musamman za a iya kai a wani matsayi inda za a kai su ma su zo su taimaka musu, saboda an yaƙi ya tashi kenan za a samu kasashen OTAN da kasashen wanda ke wannan kasashen China, Rasha da kuma Kore du Nord bayan Iran. Babban abin da ake tsoro ba shine ba wanda mutane ke gayi suna cewa za a yi tashin duniya na uku, a'a, za a yi yakin duniya na uku. Ba yakin duniya na uku za a yi ba, abin da ake gudu shine aiki da wannan makaman na kare dangi wanda ake ce ma arm nuclear. Tunda ita Iran ana tamaha cewa a yanzu wannan matsayin da muke ta kai wani matsayi wanda ake tamaha tana da waɗannan makaman, kuma ko bata da su za a ba da su, saboda su waɗannan makaman da ake gayi masu ne ake yi ga kan misil wanda ke tafiya da su. To yau Iran ta kai inda ta nuna cewa tana da yawan misil wanda take iya turawa daga nan Iran har su hada cikin Israel. Kan mu mance da cewa Isra'ila tana da wata kariya wadda ake kira dome de fer. Shi wannan dome de fer kin da ake kira an riga an tsafa shi ne, an ce ko menene ya taho zai maida shi. To mutane kuma sun ka gani yanzu cikin wannan yakin da ake an kai ba mamamai, Iran ta tura misil kuma sun hada kuma sun samu nasara a ciki. Ko da yake a wannan cikin yakin da muke, in kun diba kun gani duka abinda kamar 'yan jarida masu ba da rahoto na wannan yakin, musamman in Isra'ila ce ta kai yaki, za a gudo mutane gidaje sun rurrugashe, za a gudo mutane sun mutu, za a gudo abubuwa da iri-iri wanda ke ba da dama su ce Isra'ila tana da karfin yaki. Amma in Iran ce ta kai hari, duka wasu labaru za a ɓoye su. Shine ake gayi ana cewa kamar akwai inugiyar communicationnel, kamar ita information, saboda su 'yan jarida na duniya sun mara ma Isra'ila baya, kuma ita kuma Iran yau a wannan cikin yanayi da take ta kai hari wanda ya kamata a jinjina mata kuma a ji tsoronta, saboda ta nuna cewa lalle ƙasa ce mai ƙarfi musamman a wajen makamai, kuma ta nuna cewa duka irin abubuwa wanda an ke tsarawa da su, saboda ake kamar akwai dome de fer wanda zai kare Israel, ko an turo ni misil ba zai hada ba, ƙarya ne.